kike ki nazari ki tausaya yan mata ki san da so kan iya haddasa bugun numfashi. Ashe so kan saka yan maza gudu ni na gani ki tausaya in zama dan gwagwarmaya. Ruwa da iska duka akan ki zana jure kin ji duk wahala a sanadin ki zan tsaya. Waɗansu sun ce so ya zan bakin dafi domin sanadinsa mai kalau sai ya ji bai da lafiya. Da zantuka na kullum kanki ya tsaya yan mata idan aka yi zancen wata wanda ke sai haushi. A duniya in ba ke da matsala domin ita kanta ma kwakwalwa kan nazarin ki ta tsaya. Ruwan ido kullum sai zuba suke domin su ma suna buƙatar su gane kikin kiya. Da kunnuwa su ma sai jira suke su ji murya ta ko bugu na zuciya ta ya tsaya. Ki taimaka alfarma ki mini ki ji kaina da na gane ki za ki gana ya ajiyar bashiya. Ko da an ce so su firgita domin sanadinsa zuciya da yawa ta so ta buga. A rayuwa na yi kamar na dauziga in kyale ki amma idan na haka dole zan daga. Na sha guba ko na je gurin mazan da ina kallo ina gani so har wanda bindiga da mutuwa za ta fi kan na yi rashi na kikin je ina faɗi ke ɗaya ce kawai bugun numfashiya. Ki so ba ya duban mai kuɗi kake ko talaka kawai da ka so an so ka an gama. Shi ba ruwan sawai kai malami